Kun abokai barkamu da wannan lokaci. A yau 31 Mai wanda za mu yi bayani akan yadda za a samu daily combo ɗin can. So alhamdulillah yau mun samu labari mai daɗi wanda Hamstart Combat in ka duba za ku ga sun ce za su yi launching akan ton. Wannan ton ɗin ko shine aka mana launching ɗin Aba coins a kansa, not coins a kansa. So don haka ya kamata mu ƙara zage dantse wajen yin mining ɗin Hamstart Combat. So mining ne mai kyau, mining ne wanda insha Allah za mu samu alkhairi a cikinsa, kar mu yi wasa da shi. Kuma abin da nake so in gaya mana wanda mutane da yawa ba su gane ba shine shi mining ɗin Hamstart Combat ya bambanta da sauran mining da muke yi. Za ku ga mutane suna ta tara coins wai ba sa son su yi siyayya. Abin da ake so a mining ɗin nan ana so nan wajen ya kasance ya fi yawa akan nan wajen. Idan ka lura shi wannan fa kullum ana baka miliyan 5. So idan ka lura cewa ana baka miliyan 5 ɗin nan, kada ka manta wannan miliyan 5 ɗin da ake baka da coins ɗin nan shine mai daraja da ba za ana baka kullum miliyan 5 ba. So ta nan ma ya kamata ka fahimci cewa ba nan bane mai daraja, nan wajen profit per hour ɗin nan shine mai daraja. Yanda kuke gani ina da 65,065.98 shine abin da nake da. So wannan shine profit ɗina wanda nake da. To kai ma idan ka tashi za ka yi sayayya duk miliyoyin nan, amma ban ce maka siyayya duka ba ka wajen ya zama zero ba, kana bar kamar miliyan 2 zuwa ko 3 domin siyayyar, saboda akwai lokacin da wannan shi da samun price ɗin nan na daily combat ɗin nan suna buƙatar wani lokacin sai kana da coins da yawa. So abin da za mu yi na yau domin mu yi, za mu je special ne direct, wannan special nan wajen kenan. So kana shiga cikin special abin da za ka yi, za ka nemo wannan web academy launch ɗin nan, web academy launch kamar yadda kuke ganin sa ga nan ina da. So amma kai ba lalle kana da shi a nan wajen ba, ni saboda already ina da. Sai ka shigo wajen new card, za ka same shi a nan wajen in baka same shi a can ba. Ni da yake ina da shi ne, yana under my card ne. To sai ka koma ga shi ne, yana new card nawa, yana kai naka za ka same shi a new card ne. So ni nawa yana my card ne. So yau kun gani ga shi nan na samu na farko. Sannan sai na biyu shi ma in ka tahi new card ɗin nan za ka shiga. Ni kuma nawa na san ma yana wajen my card ne. Wannan shine na biyu, app center list ɗin nan, wannan app center list, wannan shine na biyu. So sai ka danna shi kamar haka. Kana danna app center list ɗin nan, kun ga gashi nan mun samu na biyu. Sannan sai na uku za mu je PR and team ɗin nan. Muna zuwa PR and team, shi ma abin da za mu nemo market ne, marketing, saboda da marketing ɗin za mu yi amfani. Kai ma naka gashi nan za ka ga base dev team ɗin nan shi za ka nemo, wannan mai alamar hannun shi za ka nemo. Amma kafin ka nemo shi idan ku duba za ku ga sun ce sai kana da marketing level 2. To marketing gashi can ni ina da wajen level 1 ma, kai naka ba lallai ka samu level 1 ɗin ba ma, za ka danna so biyu ne, ni kuma so ɗaya zan danna saboda ina da. Abin da zan yi, kun ga gashi nan ya buɗe min base dev team ɗin nan ya buɗe min, kuma sai in danna go ahead. Ina danna go ahead. So kamar da kuke gani gashi nan sun bani price na daily combat ina miliyan 5. So wannan shine hanyar da za ka yi ka samu miliyan 5 ɗinka na daily combat na 31 Mai. So kamar yadda nake ga kullum idan har ka kalli wannan bidiyon wanda muke gobe first June a misalin karfe 10 zuwa 11 zuwa karfe 12, so ba laifi za ka iya yi. Amma idan ya wuce haka, so ba za ka iya yi ba, sai dai ka jira na ranar na wato first June ɗin da dare idan na ɗaura kamar yadda nake ɗaura. Thank you.